Jama'a assalamu alaikum, mai magana Aminu Saira Muhammad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, jagoran shirin fim din labari na series ma'ana mai dogon zango. Ina yi muku albishir insha Allah ranar Litinin mai zuwa 15 ga watan August shekarar 2022 za mu sakar muku wannan tallan fim na labari na mai dogon zango. A jikin tallan fim din yana dauke da ranar da za a fara da kuma wuraren da za a dinga haska shi insha Allah. Sannan kuma muna ƙara baku hakuri da tsaiko da ake samu da jira da kuke yi. Allah ya ba zumunci, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labarina.